Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsa Zaki sunana kuma kamar kullum nake kwararo bayani. Yau maza gare ku na zo, na san mata za su ji haushin wannan abin, amma dan Allah na gano muku wani sirri. Wallahi ku ƙara aure. In ku ƙara aure za ku ji daɗin rayuwa. Za ku more, za ku yi shagalin ku fantaya, ku wataya, ku ji daɗin ku, babu mai taka muku burki. Amma idan kana da mata ɗaya matsala ne. Ba za a dinga gwada maka soyayya ba za a dinga gore ba, bara a dinga haɗuwa ba. Amma da zaran ka ƙara aure alhaji, ka riga ka gama jin daɗin duniya. Saboda haka dan Allah ku ƙara aure. Duk ne guda ɗaya ya daure ya yi biyu. In biyu ne gare ka maka ƙara uku. Ka ga wani tashin soyayya nake gaya maka da ladabi da biyayya. Ka san mu mata muna da wani shashanci daban. Za ka ga mace ita kaɗai ne a gidan mijinta. Yana mata duk abin da ya kamata ya mata, amma a lokacin da za ta san ita iska ce, ita ba ta da mutunci, ba ta da hankali. Wasu matan ba sa dafa wa mazajen su abinci, masu aiki ne ke dafa mazajen su abinci. Wasu matan miji zai dawo ba sanne da zuwa, ba gayu. Yara za su dawo ba za a kula su ba, sun zauna sun baje, nake gaya maka. Yanda ka san sun ma haka za su taru. Wata mace kana iya ka fita ka bar ta a falo, ka dawo ka same ta a falo, ko motsi ba ta yi, balle har ta gyara wani abu, balle har ta bawa mijinta sha'awa. Wata mace zaka ganta tana magana da mijinta, tana cika, tana bunƙasa, tana daddaga hannu, tana nuna cewa ita wata ce, ita wata shegiya ce, ta aihu ta kama ƙasa. In yana magana ana wani kallon shi, ana ka rashin mutunci sai mata. Kuma wannan shi ya ajiye ta. Wani zai kira matar shi yana cikin ɗaki, shi yana cikin ɗaki, matar shi tana falo, zai kira ta, wallahi kamun ta tashi ta je sai rai ya ɓaci. Amma kana maganan ƙara aure alaji, na gano muku sirri. Da ka yi maganan ƙara aure za ka ga komai ya canza. Lokacin ne za a fara competition, lokacin ne za ka san kai namiji ne. Don Allah ku ƙara aure. Za ka ga ana wani tarirayen kamalan, ana wani lelayen ka, ana gaya maka maganganu masu daɗi, ana gayu, ana wani tasowa. Ku ƙara aure, musamman in ka tashi aure, ka auro wanda ta san abin da take yi, wanda ta iya soyayya, tana maka kirari na alaji, kana kafa hula. Shine magana. Ba wai zaka zo ai in ka auri mata ɗaya alaji, da kai da goro duk ɗaya ne. Sannan masu faɗin maganar nan ma kasu ce wai Allah sami jina ya ƙaru. Mu biyu ne damun, ni ma kuma ina jiran ta uku. Idan za ku yi bakin ciki ya kashe ku. Saboda haka in ka ƙara aure akwai soyayya, akwai kuma hatta kwanan cin abincinka ina gaya maka an dinga canzawa kenan. Dan Allah ku ƙara aure, saboda wasu matan in ba ku musu kishiya ba wallahi za ku mutu da bakin ciki. Bakin ciki ne zai kashe ku, saboda ba sa kula ku. Kana da mata tana zaune ta zuba gajan kamar an tara kayan wanki. Ke ka mishi ruwa, ba shi abinci, kai magana gaskiya wallahi tallahi ne alaji ka cika damuwa, haba da Allah. Ko kuma wasu saboda tsabagen rainin hankali ma mazajen su suna musu magana sai su rinda, ai ni yanzu na tsufa, gayun me zan yi? In ta tsufa ba ta son gayu, ka kawo wadda za ta yi gayu, wanda za ta dinga saka kwalliya, nake gaya maka, tana fitowa kana ganin ta kana jin daɗi. Kaga in bata fara ba wallahi ka kawo amaryar da take sa su wanduna, riga da suke dogayen riguna, kan lura kaɗan ba da lokaci kaɗan zaka ga uwar gidanka ta kwafa. Da haka suke ba su da kunya, ba sa yin komai nasu sai sun ga an kawo wasu. Saboda haka sai ku dinga kawo musu wanda za su koyar da su. Ku ƙara aure. Kaga kana da mata ɗaya, kai an cuce ka ai, wallahi baka ji daɗin duniya ba. Dan Allah ku ƙara aure, ina roƙon ku ƙara aure. Mata idan za ku mutu ku mutu, kuma ni bakin ku ba damuna yake yi ba. Bye bye.